To masu bibiyar mu a wannan shafin na MMC Hausa barkamu da saduwa da ku a wani sabon shiri na bitan labarin makon jiya. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa kotu za ta yanke hukunci akan belin Abubakar Malami a ranar 7 ga watan Janairun shekara ta 2026. Sojin Najeriya sun daƙile wani harin 'yan bindiga a jihar Kano. Gwamnatin jihar Gombe ta tallafa wa iyalai 'yan jaridar da suka rasa rayukansu sakamakon mummunan haɗarin mota. To waɗannan da ma wasu ƙarin labarun makon jiyan za su zo muku wanda ni Abdullahi Muhammad Rabiu Mararrabar Jos tare da Hafsat Aliyu Ma'azu za mu gabatar a yi sauraro lafiya. Kotun tarayya da ke zama a Abuja ta sanya 7 ga watan Janairu domin yanke hukunci kan buƙatar belin tsohon Attorney General na tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami da ake zargin sa bisa badakalar kuɗi. A halin yanzu, Malami na tsare a gidan gyaran hali na Kuje tare da ɗansa Abdulaziz Malami da ɗaya daga cikin matansa, Bashir Asabe, wanda ke fuskantar shari'a a gaban kotu. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa wato EFCC ta yi watsi da ikirarin da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya yi na cewa ana amfani da hukumar wajen tsangwamarsa da jami'an gwamnatinsa ta fuskar siyasa. A wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na X ranar Juma'a, EFCC ta bayyana zargin a matsayin ƙarya, tana jaddada cewa hukumar na gudanar da ayyukanta ne cikin 'yanci ba tare da katsalandan na siyasa ba. Hukumar na mayar da martani ne akan kalaman gwamna Bala Muhammad, inda ya yi zargin cewa wasu masu ruwa da tsaki na siyasa na amfani da hukumar wajen muzanta shi da mukarrabansa, musamman ministan babban birnin tarayya Inyisun Wuke. Dakarun rundunar haɗin gwiwa ta JTF sun samu nasarar daƙile wani hari da 'yan bindiga suka tsara kaiwa a wasu garuruwa a ƙaramar hukumar Shanonu da ke jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Bayan musayar wuta da aka shafe tsawon lokaci ana yi. Musayar wutar wadda aka fara tun cikin daren ranar Alhamis ɗin da ta gabata har zuwa wayewar safiyar Juma'ar da ta gabata. Ta afku ne a Yankwada da Baban Duhu da sauran ƙauyuka da maƙwabtan yankin, da yake tabbatar da lamarin ga kamfanin dillancin labarun Najeriya. Mai magana da yawun rundunar a Kano, Manjo Zubairu Babatunde, ya ce 'yan bindiga sun tsara kutsawa cikin ƙauyukan ne akan babura tare da harbi kan mai uwa da wabi. To duk da a cikin labaran makon jiya za ku ji cewa jagoran jam'iyyar NNPP a Najeriya injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya barranta kan sadaka kiraye-kirayen komawa jam'iyyar APC. Kwankwaso ya bayyana hakan ne bayan ganawa da masu ruwa da tsaki na tafiyar Kwankwasiya a ranar Juma'ar da ta gabata. A cikin wata sanarwar da aka fitar bayan taro, ta ce Kwankwaso zai ci gaba da kasancewa a jam'iyyar NNPP kuma ya yi watsi da duk wani labarin sauya sheka, inda ya ce da kansa zai sanar da matakin a nan gaba. Kwankwaso ya kuma yi kira ga mabiyansa su kwantar da hankulansu kuma su ci gaba da kasancewa cikin haɗin kai a wannan lokacin. Gwamnatin jihar Gombe ta raba jimillar Naira miliyan 14 ga iyalan 'yan jarida 7 da suka rasa rayukansu a wani mummunan haɗarin mota da ya faru akan hanyar Billir zuwa Kumo, a matsayin wani mataki na rage raɗaɗin wannan babban rashin. Sakataren gwamnatin jihar Farfesa Ibrahim Abubakar Injodi, wanda ya miƙa Naira miliyan 2 ga kowanne daga cikin iyalan da abin ya shafa, ya ce wannan tallafi ne na nuna tausayi da jajircewar gwamna Muhammad Inuwa Yahaya wajen tallafawa iyalan da suka shiga wannan musiba, tare da taimakawa wajen ɗaukar nauyin kuɗaɗen jana'iza. To duka iya abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin na wannan lokaci, sai dai kafin mu yi sallama da ku ga maimaitawar wasu daga cikin muhimman kanunsu. Kotu za ta yanke hukunci kan belin Abubakar Malami a ranar 7 ga watan Janairu na shekarar 2026. Sojojin Najeriya sun daƙile harin 'yan bindiga a jihar Kano. Duk dai a cikin labaran na wannan lokacin, kun ji cewa gwamnatin jihar Gombe ta tallafa wa iyalan 'yan jaridar da suka rasa rayukansu sakamakon mummunan haɗarin mota. To a madadin ilahir ma'aikatan MMC Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin. Ni Hafsat Aliyu Ma'azu tare da Abdullahi Muhammad Rabiu Mararrabar Jos ke cewa ku kasance da mu a wani makon idan Allah ya kai mu.